This is very good. This is very good. Wannan ko tsohon lecturer ne. This is very good. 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 Kuma ba ka kawo shawara abokina wallahi. Wallahi abin da za a yi kenan. Kai Wallahi abin da za a yi kenan. This is very Ya zai muna amfani da ne. Sosai ma gudu ma wallahi. kuwa. To inda This za a is yi. very Mu good. dauke shi kawai. Mu dauke shi? Mu dauke shi kawai. To This is abokina very good. ka san ko mahaukaci ya san kuɗi. Akwai This is kuɗi very- wajen ka? Akwai. Ciro ha gani. This is very good. Mahaukaci this is very good. Ashina. This is very good. Ashina zo mana. Je kusa da shi kana da yana yin This is duka. very Ka dai je. Kai zo nan. This is very Dan good. je Zo mana. nan zo. This is very good. Abokina, Wa alaikum salam. ya haka na kai zugon kai kadai kana tutuna ta mai ta ne kake kuma To ba dole in yi tunani ba in yi zugum eh yana kasuwa ta lalace yanzu na kusa barin sana'ar mota ka abokina na rantse da Allah kai abokina wannan ya rashin godiya ce kwanaki ba ka sai da mota ba zo mota banza mota wafi ta 700 da na sai da kusan wata nawa ni fa duka ta miliyan uku so bi kawai fa da sai da to ka ji rashin godiyan Allah ka ji rashin godiyan Allah irin kuna tsinannu Allah ya ba ku kasuwa ba ku gode ba a haba ne mana ai ma ka gode wa Allah ai ka samu kwana nawa duka sai da Allah an yi hancan ba mota na siya ba kuwa wannan ya kawo ne kasuwa waje guda ne Kuda kan je. Hasada ake min. An Hasada. Ya kuna kan so waje guda kuna yin faɗa hawan da suna cancanta buli. Ya kuna haka. komomi na gani yake ne ba a guri Kuje mutum ne wannan rigima. Mara ina zuwa. Bai dace ba bai dace ba. na ban mafiya cikin sai da Barka dai. Ina gajiya. Ya kokari. Ya kuke ta hayaniya ne a wurin kasuwanci? Munafiki ne. Adam bakin ciki ne. Me so ga na ciniki. A nan gurin. To Allah sirki. Yawa. Allah ji ga mai siyan mota nan. To. Ya zo yana so ya duba mai kyau. Wace iri da wani kala gare ku ne? Akwai motoci iri-iri. Kaga ta. Wannan. Ita manya ce. Ita ma. Oga muna son ta yaro dan makaranta ne haka shine Allah ji zai sai ma yaron shi na zuwa makaranta. To karama kenan. Karama yawa daidai. Sai ku ce joka. Yawwa, karama Joka. daidai mai Ka kai ta. Ku zo mu je. Waje. Yawa. To Allah ji ka ga wannan din. This is very good. Alhamdulillah. Ciniki ya fada. Mota ta yi. To alhamdulillah. To amma nawa ne farashin mu? To. Wannan sai dai ya asara. In fadi. Wannan. To. Kuma miliyan daya. A gida miliyan da wannan sauki ne karama ce. To da karama ce ban Allah. Yanda mota ta tashi yanzu. Na ta tashin goron zabi. To ba ga gwanjo ma da yayi yawa ba na motoci ma yanzu ga motocin nan oga a dai duba. Na dole komai ya tashi. Tunda shinkafa ta tashi. Madari kana ba komai. Ba komai. Bari dan mi shawara. To kai ya kace gani. This is very good. To yanzu oga yadda za a yi. Eh. This is very good. Za a baka 700,000. Man sai da ba. Ha! This is very good. An siya 800. To alhamdulillah. Alhamdulillah. To mai gida injin dai normal ko? Ha ba lafiya lau. Za ka yi ta. Ka gwada. Ka tabbata? Alhamdulillah ba. Ai motocin wannan kamfanin. Ai ni na ga mota durwa ya rage ta ne ba.
ga ganta ƙananan na zuba a jikinta. Allah da kake gani ya kamata mu kana magana. Duk wannan gama faraci za ka yi? Ka kawo ka bai ma malam. Malam kana mota Allah. Na gaban This is alhaji. very good. In na ta an fasa siya ba za a siya ba. This is very good. No wannan motar take. This is very good. Munafukan na da yawa. Da Allah kwanta. Malam kana mota Allah. Zo mu gwada motar mu gani. In motar nan ba ta yi ba. Yawa. Na sai da dai. Ina munafiki. Allah ka kasuwa. Alhaji, da kake gani ba karan bakin ciki ake min. A kasuwancin nan ba. Alhaji, ina ga mun ba su minti 5. Mango minti 10. Ga sha'awa ɗaya da wani abu. An ba su dawo ba. This is very good. To Alhaji, gaskiya boko ta shiga ka sosai. Allah da ya su lafiya. Ka aji a buga. This is very good. Me? This is very good. What? This is very good. Menene? This is very good. Kai, This is very good. Alhaji. Ina kudin ne a ciki. Ina kudin ne a ciki. This is very good. Kai, salamu alaikum. Wa alaikum salam. This is very good. Me ka kuma kamfanin motoci ne This nan. is very good. Ka san shi ne? Wannan an kibira mahaukaci ne. Shekara shi kana. Ba kai ne da gani na sa kan bola kana da shi ba. This is very good. Mahaukaci ne. Mahaukaci ne wannan. Da aka yi. Tsakanin da Allah. Gashi ba ka ji ba abin da yake ne zai very good. Sun sai mota. Mota suka siya. Yanzu nan. Yan uwan shi sun je gwadawa. Yanzu nan. What? This is very good. Bari kira su mai. This is very good. Bangoce. This is very good. Bangoce. This is very good. This is very good.